A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau ga muna maganin tashin asiri ga wanda ko sun yi wani asiri baya tashi. To ga abin da za su sha asirin su ya tahi cikin gaggawa. Sirrin tashin asiri ne mujarrabin kuma sadidan. Insha Allah subhanahu wata'ala wannan sakandami da kuke kallo da muka daura higa kina a dashboard magani ne na tashin asiri ga wayanda in sun sha asiri baya tashi. To insha Allah subhanahu wata'ala aka daure aka jarraba wannan za a dace da yardan Allah. Wannan magani ne na tashin asiri sahihun kuma mujarrabu kuma mai ban mamaki, domin idan aka yi shi ko da asiri ko ya kai shekara 10 ne da shan shi bai tashi ba, bi iznillahi subhanahu wata'ala zai tashi insha Allahu. Da aka a jarraba wannan sirrin mujarrabun ne sahihun kuma ba shi da wahala. In yau ne farkon ziyartar ku wannan channel namu mai albarka mai suna Waraka TV, to ku danna mana kan subscribe da like da kuma ƙararrawar sanarwa domin da zarar mun ɗaura sababbin bidiyo mu su yi cikin wayoyinku ta salula ko kuma laptop naku na hannu. Wannan channel mai suna Waraka TV ta ce ta ɗauki nauyin kawo muku wayannan fa'idodi kala daban-daban na ayoyin alƙur'ani mai girma da kuma ingantattun maganin gargajiya. Da haka Allah ya samu dace, Allah ya sa komai a dace. Yadda ake haɗa wannan sirri shine za ka rubuta wannan sakandamin ƙafa 3 ko kuma ƙafa 7 sai ka wanke. Idan za ka kwanta ka shanye, to haka za ka yi har kwana 7. To duk asirin da ka yi a baya za su tashi, wanda za ka kuma ka yi su ma za su tashi. Wannan sirrin haka yake mujarrabun ne na ban mamaki wajen tada asiri. Yadda ake haɗa kamar yadda na faɗa muku, za ka rubuta wannan sakandamin ƙafa 3 ko kuma ƙafa 7. Idan ka rubuta wannan sakandami ƙafa 3 ko kuma ƙafa 7 sai ka wanke. Idan za ka kwanta ka shanye, to haka za ka yi har kwana 7. To duk asirin da ka yi a baya za su tashi, wanda kuma za ka sake yi a gaba su ma za su tashi. Wannan sirrin mujarrabun ne kuma sahihun. Allah ya samu dace, Allah kuma ya mana jagora. Allah ya sa duk sirrikan da muke jarrabawa Allah ya sa mi a dace. Allah kuma ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu a alfarman fiyayyen halitta. Allah ka ɗaukaka darajar mu duniya da lahira. Allah ka mana tsari daga sharrin mutum da na aljan. Allah ka ɗaukaka mu, Allah kuma karfa mana asiri duniya da lahira. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Allahumma inni a'udhu bika min sharril ma'ajir wa ahaziru. Allah ka mana tsare daga sharrin maƙiya. Allah ka mana katangan ƙarfe daga sharrin maƙiya wanda suke so su kaskancin mu. Allah ka ɗaukaka mu, Allah ka fifita mu alfarman fiyayyen halitta. Allah ka ƙarfa mana asiri. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ka mana kariya da kariyanka, ya hayyu ya qayyum ya arhamar rahimin. Ya malikal mulki tutul mulka man tasha wa tanzu'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha wa bi yadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma inni a'udhu bika min sharril ma'ajir wa ahaziru. Allahumma inni a'udhu bika min sharril ma'ajir wa ahaziru. Allahumma fa'ayyu mu'minin sabatuhu faj'al dhalika lahu qurbatan ilayka yawm al-qiyamah wa rafa'nahu makanan aliyya, ya hayyu ya qayyum.